kenan. Amma idan kuka diba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, jikin shi na zahi, sai ya sa hannu a cikin ruwan sanyi. In hannu ya sanyi sai ya shafa ma jikin shi, sai ce la ilaha illallah innal mauta sakat, magagin mutuwa mai rudarwa ne. To idan Annabi zai yi haka, kai dan Najeriya wanda kallon mata mahimman da rama Allah shi ya sa mu shiga wuta, kallon mata wanda wasu laifi, yanzu kai ya za ka yi mutuwa ta zo? Ina fata fahimta. Daga kalmar jundu, wa ma ya alamu judu da rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin mala'iku sai dai Allah yake jundun. Wato Allah ya ce wasu rundunoni ne wayanda yake suna can, wayannan rundunonin suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi ne wanda yake masu rusa wasu ƙungiyoyi na kafirai. Kazzabat. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. Allah ya ce kazzaba qablahum qaumun nuh, kafin su ma ai mutane annabi Nuhu sun karyata annabinsu. Wa adun adama sun karyata annabinsu annabi Salihu. Ko wa fir'aun, su ma fir'auna da mutanen shi